shugaban ƙasar Najeriya wato Aisha Buhari ta faɗi abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya a gwamnatin Buhari wato gwamnatin mijinta. Kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya. Uwar gidan shugaban ƙasa Buhari ta bayyana baƙin cikinta dangane da yadda taɓarɓarewar tsaro a Najeriya ke kuntata mata. Uwar gidan shugaban ƙasa yayin bayyana takaicin nata dangane da manyan ƙalubale da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu ta yi kira neman dukkanin masu ruwa da tsaki wajen haɗa gwiwa da hukumomin tsaro domin tsarkake ƙasar nan daga miyagun ababe masu kawo tangarɗa da kwanciyar hankali. Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Hajiya Aisha Buhari ta yi wannan kira a ranar Talata yayin da bikin kaddamar da wani littafi da wasu marubuta uku suka wallafa kan rawar da dakarun soji ke takawa a Najeriya wajen bayar da kariya da kuma tsaro. Ƙungiyar matan dakarun soji da kuma na 'yan sanda Defense and Police Officers Wife Association ita ce ta ɗauki nauyin wannan taro da aka gudanar a cikin garin Abuja kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya. Aisha Buhari ta yi kira na gargaɗin al'ummar Najeriya da su tashi su farga tare da sanya idanun lura wajen bayar da muhimmin rahoto da za su taimaka wa hukumomin tsaro wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Yayin tunkarar duk wasu ababe masu cin karo da zaman lafiya, in ji Aisha Buhari. Kamar yadda kuka sani dai, uwar gidan shugaban ƙasa Buhari, Aisha Buhari, ta sha sukar gwamnatin mijin nata a 'yan shekaru da suka wuce. Idan ba ku manta ba, ta taɓa furta cewa idan har gwamnatin mijin nata ta ci gaba da tafiyar da mulkin ƙasar nan a haka, to fa babu shakka a zaben 2019 ba za ta taɓa taimakan mijin nata wajen yakin neman zaɓe ba. Sai gashi kuma Aisha Buhari ta yi amai ta lashe akan wannan batu. Sarki!